Masu ƙara kwana yau za su mutu. Gilasan motoci ko idan muka fara sauke su daga nan har titi. Wallahi wanda ya ƙoƙarin tare mana hanya ma mun cire mai azara. Kai! Ya ne kanka da adda? Ina laka? Zanga-zanga za mu. Kawai ka ce min za ka fita fashi da makami. Fashi da makami? To bari zanga-zanga da makami ake yin ta? Kai ina ka taɓa ganin an yi zanga-zanga da makami? Zanga-zanga da zuciya da baki ake yin ta ba da makami ba. Shin yanzu da me za mu ji? Da sace mutanen da ake yi ko kuma da kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba ko kuma da rashin abincin da ƙasa take fama da shi za mu ji ko kuma da kashe junanku da sunan cewa kuna nemo kanku yanci. Wannan ba daidai bane ba. Idan zanga-zanga za ka fito kai kuwa ba ana ka ba. Ka hau titi ka faɗa gwamnati dan wanka ba wai ka dinga ɗaukan makami kana saran dan wanka ba da sunan wai gwamnati za ta baka yanci ba daidai bane wannan kai ba jahili bane ba ana magana ku ce zanga-zanga haka ake zanga-zanga kuna cutar da rayukan ku da sunan cewa wai kuna neman yanci wannan ba zanga-zanga bace ba tafukar jahilci ne wannan in za ku gyara